Rahmatullah jama'a barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarkar gaske. A bidiyon namu ne na kawo muku wani sabon platform ne wanda legit ne, bai dade da fitowa ba, ko in ce ma jiya aka yi launching wannan platform. Idan ka biyo mu daga farkon bidiyon har ƙarshe za ka fuskanci yadda za ka yi rijista kuma ka samu kuɗi a cikin wannan platform. Shi dai wannan platform kamar Smart Energy wanda muka kawo muku a baya ne, sai dai tsarin sa ya bambanta. Kai tsaye kawai ka danna a link da yake a description, zan aje maka link. Ni da ke already na riga da na danna, zai kawo ka wuri kamar haka. Gashi nan na farko zaka sa phone number ne, na biyu zaka sa password, sai na uku zaka yi confirming password, sai na hudu ga nambobi nan daga gefe su zaka kwafa. Kamar yadda kake gani gashi nan mun riga da mun cike bayanan da suka tambaya. Idan ka lura a phone number namu ba mu saka ziran farko ba, kai ma ba sai ka saka ziran farko ba, saboda idan ka saka shi ba za ka yi rijista ba kenan. Nambobi guda 10 ake bukata a wajen phone number, ba sai ka saka ziran farko ba. Idan 080 ne kawai ka saka 80, idan 081 ne kawai ka saka 81. To kai tsaye sai ka danna ga wani gunan da aka rubuta rijista, sai ka danna akan wurin gashi nan kamar haka. Bayan ka danna kamar haka zai yi sacin, kana danna za ka ga gashi nan ya yi sacin, ya shigo cikin wannan platform. Kamar yadda na faɗa muku, za ka ga the same wannan Smart Energy gashi nan, za ka gashi nan an baka welcome bonus na 700 naira, sai dai ba za ka iya ka cire ta ba, dole sai ta kai 1000 naira, sa'an nan za ka iya kai withdraw. To kai tsaye ga wani gunan daga ƙasa da aka rubuta profile, sai mu shige shi kamar haka. Bayan ka shiga za ka ga gashi nan an baka 700 naira kamar yadda na faɗa ma a baya, ga ta nan a balance naka. Sai kowace rana idan kana so ka yi na free, gashi nan za ka iya ka taba a nan gurin da aka sa sign in, kana dannawa za ka ga an baka naira 10, za ka ga kudinka sun koma naira 700 da naira 10. Gashi nan kai tsaye sun koma 700 da naira 10. Ni da ke kai tsaye ina ma bukatar na recharge ne, amma kafin nan mu fara zuwa mu saka account number, wato inda aka saka bank card din nan. Gashi nan aka yi bayanin na bank card naka, sai ka taba kamar haka misali. Bayan ka danna bank card zai kawo maka wuri kamar haka. Gashi nan na farko zaka saka account user name ne, wato sunan da kake amfani da shi a bankin ka. Sai kuma na biyu zaka saka bank account number, zaka saka account number ka. Sai na uku kuma zaka yi selecting na bankin da kake amfani da shi, misali Access Bank ne ko Zenith Bank ko GT Bank ko kuma wani banki makamancin haka. Yawwa, kamar yadda kake gani dan uwa, gashi nan mun riga da mun cike. Gashi nan zaka ga account name nan mun riga da mun zuba musu, ga kuma account number nan ita ma mun zuba musu, ga kuma sa'an nan ga bank name nan shi ma mun saka. Sai password da zaka saka daga ƙasa, gashi nan inda aka sa confirm account security, to anan zaka saka password din da kai amfani da shi wajen yin register. Yau bayan ka gama ciccike bayananka na banki, zaka saka password daga nan ƙasa da aka sa confirm password. Gashi nan zaka sa password naka, sai account number, sai account name, gashi nan sai bank name. Sai ka danna a nan gun da aka saka submit, sai ka danna a nan gun da aka saka submit. Zaka danna kamar haka, ya riga nuna successful, an riga da an yi submitting na bayanan bankin ka. Za mu jira shi yana sacin kamar haka. Bayan ka fito zai kawo ka wuri kamar haka, wato wajen profile naka. Sai kuma kai tsaye idan kana bukatan ka yi recharging a cikin wannan platform, saboda za ka fi samun kuɗi a ciki. Sai dai kuma idan za ka saka kuɗi, ka saka a your own risk, saboda kowane lokaci za su iya su fece da kuɗin jama'a. Duk da wannan platform bai daɗe da fitowa ba, kana da daman da za ka yi recharging har ka samu riba a cikin wannan platform. Kai tsaye idan kana da bukatan ka yi recharging, sai ka danna akan wurin da aka saka home, gashi nan daga ƙasa, sai ka danna a wurin gashi nan. Bayan ka danna zai kawo maka wuri kamar haka, sai ka yi scrolling za ka yi scrolling down, gashi nan kamar haka. Wannan duk bayanan su ne za ka iya ka tsaya ka karanta domin ka fuskanci yanayin platform din. To gashi nan dai yadda tsarin nasu yake. Shi wannan na farko gashi nan zaka saka 3000 ne, gashi nan kamar haka.
za ka saka 3000 ne. Sa'annan kuma kowane rana za a baka 7% na abin da ka sa, kuma na tsawon kwana 50 za ka ringa ciran wannan kuɗin. Misali ka saka 3000 to kenan kowace rana za a baka naira 200 da naira 10, kenan shine 7% na abin da ka saka. Gashi nan kowace rana za a baka 200 da naira 10. Shi kuma wannan na kasan 10,000 za ka saka, za a ringa baka 7.5% na abin da ka sa har na tsawon kwana 50. Kowace rana za a baka 750. Shi dai wannan platform za ka ga feature din su yanayin su ɗaya da na Smart Energy. So kai tsaye idan kana buƙatar kai recharging, kawai sai ka danna ga wuri nan da aka saka invest now, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba zai nuna maka wajen buy now din nan, kamar haka za ka danna akan wajen buy now. Misali gashi na ya nuna baka da insufficient, yake nuna ma baka da ko sisi a ciki, to kai tsaye zai kawo ka wuri kamar haka. Kayan sai ka zabi adadin amount da za ka yi recharging a cikin wannan platform. Idan na 3k ne sai ka zaba, idan na 10k ne sai ka zaba, idan kuma na 30k ne sai ka zaba, ko kuma wani abu. Idan kuma ba wanda kake so a nan sai ka danna akan wajen nan, kawai ka rubuta amma wannan naka in ma na miliyan 5 kake so zai yiwu, za su siyar maka ba su da matsala. Kawai mu bari mu try da na 10k kamar haka. Mun zaɓi na 10,000 kenan. Bayan ka zaɓa sai ka danna akan nan wurin da aka saka deposit. Bayan ka danna zai yi sacin kamar haka. Bari mu jira shi. Bayan ya yi sacin zai kawo maka wajen payment method. Gashi nan za ka zaɓa da wani tsari kake so ka yi payment. Ta transfer za ka musu, koko bank card za ka ba su nambobin katinka su cire wannan kuɗin da ka yi transaction. Kamar haka za ka danna akan nan wurin. Mu da ke za mu yi try da bank card, za mu yi try da transfer ne, za mu gwada musu mu tura musu da ta hanyar transfer, ba sai mun ba su card number namu ba. So kai tsaye za ka gashi nan an baka account number, account name, bank name. Gashi nan wannan ita ce account number, ita za ka kafa, sai kuma wannan shine bank name, sai kuma wannan ita ce shine account name na wannan banki da suka bude. Kai tsaye kawai sai ka kwafi account number naka. Gashi nan bayan ka kwafa, ga inda za ka danna nan ka kwafi account number. Gashi nan daga ƙasa sai ka danna. Bayan ka kwafa kawai sai ka je ka tura musu in canjin nan, wato 10,000 da ka ce za ka yi recharging a ciki. To bayan ka yi wannan recharging din, ka tabbata ka yi transfer successful, ya riga da tura. To sai ka zo kai clicking a nan gurin da aka sa confirm payment. Za ka danna a wurin. Bayan ka danna za su yi sacin kamar yadda kake gani yanzu, za su yi confirming naka. Gashi nan waiting, suna nuna ma cewa dai suna yin confirming na transaction da kai, wato transfer da kai musu a cikin wannan platform. Kai tsaye sai ka jira su, za su kara nuna maka za ka yi reconfirming. To bayan ka yi shi kenan, za ka koma wajen dashboard, za ka ga balance ɗinka ya karu kamar yadda kai transaction, za ka gansu a wurin kai tsaye. Bayan ka jira zai nuno maka reconfirm kamar yadda kake gani a halin yanzu. Za ka ƙara ka danna a wajen reconfirming din. To bayan ka danna shi kenan, za su yi confirming ɗinka. Kai tsaye za ka ga kuɗinka a cikin account ɗinka. To kai tsaye mu da ke mun riga da mun yi, sai mu koma baya kamar haka. Misali idan kuma ta bank card za ka yi, gashi nan sai ka danna akan wannan pay with card. Gashi nan yana sacin misali. To idan ta bank card ne, za ka je ka kwafo wato ainihin card number na ATM naka. A nan wurin za ka saka abun card number, sai kuma na ƙasa za ka saka date of birth da ATM naka zai expire. Wannan kenan. Sai kuma wannan na ƙarshe za ka saka CVV naka, wato wasu nambobi ne guda 3 na bayan katinka, su za ka saka. Su ma bayan ka saka sai ka danna akan submit. Kai tsaye za su checking, su duba. Mu da ke ba ta nan muka yi transaction namu ba, ko in ce ba ta nan muka yi transfer yan canjin namu ba. So kai tsaye za mu koma baya. Idan kana da wani aboki ko kuma dan uwa ko kuma wani abu makamancin haka, za ka iya ka gayyace domin za su baka wani commission daga cikin abin da ya transaction. Misali in ka gayyaci mutum ɗaya, za su baka naira 150 ko kuma fiye da haka. So kai tsaye idan za ka yi inviting mutum, za ka zo ka danna akan profile kamar yadda na nuna maka ɗazu.
bayan ka danna akan profile zai kawo maka wuri kamar haka, za ka yi scrolling down, za ka ga gashi nan da aka sa my referral link, gashi nan za ka taba. Idan ka taba zai kawo maka group kamar haka, sai ka ƙara clicking akan copy my referral link, za ka danna, kana danna za ka ga yi copy successful, sai ka je ka tura wanda za ka tura kai tsaye yana register, za a baka 150 ko sama da haka. So wannan dai shine dai takaitaccen bayani akan bidiyon. Sai kuma idan kana bukatan ka dauko application din su saboda samun saukin aiki, sai ka danna akan downloading, zai downloading kawai sai ka je kai login a ciki domin samun saukin yin amfani da shi. Sai kuma idan kana da wani complaint ko wani abu makamancin ka, ga customer care nasu nan, aka iya ka taba akan nan wajen, ko kuma ka taba ga wata 'yan mata nan daga sama, za ka taba kawai za ka yi masu complaint instant, za su yi maganin matsalar ka. So mu da ke kai tsaye shikenan, wannan karshen bidiyon namu ne. Idan baka gane ba za ka iya kai mun comment ko kuma ka tambaye ni a cikin private. Ina tunanin shine karshen bidiyon namu. Dan uwa, idan ka ji dadin wannan bidiyo namu, ka danna subscribe, sannan ka danna alamun kararrawa, ka zabi all. Haka ne da zarar mun saki sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai. Mun gode dan uwa, a huta lafiya.